Ni da nake zaune cikin gida ba na fita inna wuro in ba dai zan dinga bin ki tallan nono ko wani zai ganni ba wai zai ganni ina zaune a gida inna wuro ya aure ni alhamdulillah alhamdulillah ka zo inda nake so in sai maka dama to hai sai mu ze in dauke furana da nono ka zauna saka samus wanda zai amrai ka kaga abin da ya faru da kai a gidan nan har ya kai ga auren ka ya mutu kai ne inna wuro ni ma fa ya safe ne ya taba aure na har sai da muka je ga harko murfa asiri kar ya ji ka sai in ya zai sai na fa ko kuwa ko komi inna wuro yanzu zai mu shiga tete mu Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zanin ku dai. Kaga inda ina ga maka. Nan ne? Wannan daki dan plan. Shin ya ban matsalar da yanzu an gama wannan daki. Ba dan gwari. To matsalar me ne? Wai baka ga matan aure ba ne? Do ko dan kana gadara gidanka ne? Mata aure? Mu ba mazan aure, ba mazajin aure ba ne? Mata aure ba gidan nan ba. To in ma gidanka ne sai ka dinga shigo mana da maza iri-iri. Fi sabilillah haka. Ai ni ne ma mazan iri-iri kenan. To ya shafi dakin ta ne? Allah bismillah. Ya shafi dakin ta ne? A gannan. Daga nan ne jajja ka tanga zuwa cin. To daga cin za ki sha kwana. Shi ne za ta da gin. Sai buga rafta za yi bugu kwana. In aka ga dama za a yi slopin mai zuba. Mai za fitar da kofar shi can. Wannan mai daci sai fitar da kofar shi kai le masai. Ba da man nan. Hai dan kware. Hai na ga kana me ma ya ce. Za ci lo daki anan za mu sa daki nan mu kafa wannan ba dakin ku na da ke da mijinki to zan yi daki anan za fitar min da kofa wannan daki za fitar muku da kofan kwa wai kai menene naka na musu bayani wace ce ke da gina cikin su cikin ba da gidan ina zuwa ma akwai wani magana da ya same ni ku sani ya joda kam joda joda amara ya joda joda akwai maganan duniya da baya buya anan gidan wani mata ne mijinta yayi mata takarda yace ta ta bar mishi gida ni man na so daki nan zan shiga da wani acu acu dan gwari acu acu ba acu ba mijin ya ga min hai kai ma kaji ke ne ko tun da kin fara magana kine a'a ka ga wancan tana sissin da ido wannan kila ita ce ita ne ko eh ga ina tara sun koyan da kai da ken da mijin ki an sama barin barin aha to na so da ki na baki kwana uku kwana uku yayyo a'a kwana ɗaya za a baki matan ko wane ne ma an ba bin man na mata yi shirya kayan ta kwashe kayan ta bugo ban Allah kai mazan tariya dakin a dakin madan insha Allah a'a na ba da kwana uku a kwashe a bar min dace saboda zan sa wani na so karba kudi hai dan gwari wai tukun na ba bukata ka ce ne ba ana magana daki ba ce dai ba ina magana magana kudi ana dan gwari dan gwari amma wannan sakin wawa ne a ce idan ka ya kai wurin na ga kala eh to haja am dan gwari una wata da kuna cika sama sabon miji yayi ta gama ka dan wannan na magana ka bari ka dawo ku yi magana magana kudi za a sama kudi za a samu dan gwari to alhamdulillah in ma magana kudi ne babu ni wasu in ba me na aure shikenan kawai ka bari mu je dalla wannan magana
To bari ni tafi a dan mun dawo ka ga mata sai mun dawo dalla akwai mai jin zai zo yi magana ku ce mashi yi samen tukuna to mu ga ma ko mai aiki ya zo to mai yati ku kuma zai zo dindiri hai amarya ande en boni magana duniya bai boyu ba haka asiri na da na iri ka duniya sun gane kai sai war gida war gida na'am mai gida kin gara shigo ko daki ban shiga ba ko na zauna nan na ce ki fito ko to ta baci to me ya faru mai gida ta baci amma rufin asirin miji yana ga mata rufin asirin mata yana ga miji haka ne madalla mun haɗu da wannan azababban dan gwari ya ce mun gobe azubar fari yana giran nan zai zo yi min tijara ko kudi ko barin gira to me gida wani ba bani da shi bani da yanda zan yi dama kai ne ke jira rana na ka ya dauko mu wani kato a gidan nan wai wani ni in tashi a kofa ɗaki na zai shigo mu da kato a ciki musan wannan kato wani rusheshe ne ya zo mu da shi a nan gore sai ne a miji na baya nan ha'un in ya dawo Ka dawo ka zo da kato amma tinda baya nan baka da ranka zo mu da wani kato a nan gidan ba zai yiwu ba gaskiya ne to ya kenan za a yi mai gidan shiga ki fito a samu koda kashi 70 ne cikin 100 ni kuma in nemo 30 a hada a bashi kudin nan ban gane ba mai gidan mun shigo mun fito ni fa ba taba ji wani abu duniya ne kai kana da ni zan biya kudi da haya ko kai zaka biya kudi haya kin fadi warwas kin ji ka biya fiji ma da ba ako na fadi saboda na fadi kai ne mai gina tin da kaje kai tafiya na kaje kai shokara gida kai baka zo da kosisi ba wai ni wani ke fama da kai na gida kai baka aje kosisi ba baka aje mu abinci ba wani in fado ni zo in shigo in zo in biya kudi haya mai gina ba zan biya ba to tafiyar da nayi ai kauye naje ba zan biya ba kuma shi da garan da naje kuma na tarar da ya rushe ai kau da ya rushe ai miki ne ba zan biya ba to ina ni ka ce ba za ka nemo kudi haya ka ba dan dan gwarin ba to ni zan tattare na wannan wazan kara ba duk lokacin wai ka biya kudi haya ka kira to hakan ko za ma ai za ki tattara ina ki na ki koma gidan ku lokacin da na samu kudi na biya na nemo ki kirawo to kai wa kai wa na magana to in zo in tattare da wai zo banda in je in zauna ina zo samu kudin mota sai ka nemo kudin mota in tattare da wai zo banda in je in zauna in ka shirya ka kira ni inda ina da kudin motar da zan baki ta bin biya kudin haya ma ai za ka nema saboda ni na gaji da kamu kato na yau kamu kato gobe kuna ban gida kato da ruwa na kuwa ki bari ran da yazo ina ko ba zai yiwu ba gidan shi ne fa war gida gidan shi ne baka biya mishi kudi haya ba ba zaka zo kai mishi abu wa kika gida ma ba ki da gida ka ba kai mishi wani abu wa kika gida ma ka bai ni tukuna ka ba kudin mota in tattare na wani wai kara gaba ina gije je gutaro mu je zauna kina so ki targadi kina so ki ma auren ki targadi awo ki banni da abin da nake ji ina ba ki shawara ki ga ya mun shawara mai dadi magana mai dadi tai mun sanyi a zuciya to me amfanin ki tai maka sanyi a zuciya ka je shekara da shigo ka dawo gida ba ko sisi wa kai kawo gida wai maka magana mai sanyi shiga ki kawo mu ba shiga ne ki zo mun da ba baki bo ba Biyo ne kika kai gidana? Ya ba zan biyo. Kin zo ki tona mu asiri? Yau kwana 7 kenan. Kana ci min abinci. Ban ganka ba. Kullu idan na ganka sai dai ka ce min in yi hakuri. Sai dai kawai ka gudu. To yanzu kam duk yanda za a yau sai ka bani kudi na. Kin wani biyo na hajira saboda tona asiri? Saboda Allah. Ka ci min abu. Ka ci min abu yau sati 1 kenan ka ci min abu. Kuma sannan baka bani kudi ba. Me na samu? Ba ga abin aikin ba me kika ga nayi oh ni ko ga aiki ni yanzu ba ga nayi mutum ta ce in dai har ban kawo mata kudin ta ba kullu sai ya ince ina abin bashi in dai har ban kawo mata kudin mamaki ce mama ta ce mama ta ce ko mama waye yawa mama ta ce ko ba gaskiya ba to ai ni ta dora mata kan kudi ka dai ka tsora mun ki tafi in nazo zan zo in baki ki tafi ba inda zani sai ka bani kudi na ma inda zani ba da zaki ka bani kudi wato dan maman mu ma yanzu ta ce in dai abun an so mata duk bashin da nake bi ba ko ma me me ya faru ne babu ruwan ki ko ma ci me ya faru nace me ya faru yayin ya faru
ba ruwanki rabu wannan mijin nan naki nace ba ruwanki rabu da ita fati ɗaya kenan kullun ya ci min abinci idan na ganshi nace ya bani kuɗi sai da ya ce min in yi hakuri sai ya gudu wai wai wani da abinci yake ci haka shinkafa yake ci da miya da wake shinkafa yake ci shinkafa kuma kuɗi na yau satin shi ɗaya kenan kullun sai ya zo an ikon sai Allah ashe kai ka bani a gida ba raka bani ku abinci ba komai ba raki ba raka ban ba amma sai ka je ka ciwo ma yarinya bashi a waje nawa ne kuɗin 700 ne kuɗi na to ga 500 tukunna ya kuri ya kuri dan Allah kina 700 kije kice mama wanki gobe za ci ka miki 200 kin ci ya kuri gashi kuma nan ba ku kaciya biki tambayeni nawa take bina ba kawai yake dauki kuɗi ki bata yarinya ba za ta bayi 270 kije 700 kai baka biya ba an biyo ka har kin ta faɗi mana same ka ko ba gida matanka an san a gidan haya ma ko suna bace ma ba sani ba duk abu yake fadi duk sun gama ji ina bata 200 kuma sai ka 270 ne 700 ne ku na ta mai ta bar kariya ba ba za ta yi kariya ba na ta mai ta ta 700 ina bata kuri kuma bata shikenan tashi ya kuma ni da haka ai nan soran da yi miki albarka soran da yi miki albarka zan yi ta ma mai kugo be zan cika mata saura ki ya kuri haka da yake haka kika haka kake yi mun haka kake yi mun yanzu ka na gashi karami yarinya fa bai gaci bashi kuma ka je ka ci ba kana yau da gala kan titi kai ka gaci musu bashi kuma haka nake samu abin da ki ga kinan kaman farashi Allah shi kyauta wulakanci sai mu haɗu da ki matsiya ce yarinya to duk garin nan waki sai abincinta wanda ya wuce ni kullun sai na sai naira 100 ai yau da gobe sai Allah in na siya ba samu ba gobe zan samu sai ki hakuri ko nawa kudin ki ya kai sai in baki kai kuma za ka hakuri